أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد كمر يد muka sahaba haduwa a wannan masallaci mai albarka na an-nur dake nan wusaitu abuja don tafsirin qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala zamu ci gaba da tafsiri Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku a watan Ramadan hijira shekara ta 1443 insha Allahu ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da umurni da hani na Qur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata na Ramadan wanda yake mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani falala da ke wannan wata da sunayensa masu girma na Al-Hayyu Al-Qayyum Allah ya hada mu da shi. Dukkan wani abun da ke ciki na jarrabawa mara daɗi Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kai ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ta'ala ya ji kan malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan zuriyarmu da ƴaƴanmu da mu kanmu gaba daya waɗanda suka rigaye mu da imani Allah ta'ala ya yafe musu muna roƙon Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa jarrabawa da muke da ita kala kala a wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah ta'ala ya magance mana ita waɗanda suke tada fitintunu kala kala muna kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya shirye su waɗanda ba masu shiriwa bane muna roƙon Allah ta'ala ya sa bala'i da musifa ya kare a kansu Allah ta'ala ya kara bayinsa na ƙwarai waɗanda suke neman zaman aminci dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana sharri Allah ta'ala ya kare mu yau da ikon Allah za mu tashi don ce darasi na uku a watan Ramadan in akwai tambayoyi kaɗan sai a kawo ina ustaz Isa yake ko yana jarba ina ke jarba yana kan zuwa ko saboda kokarinsa na Qur'ani in yazo ga wajen zaman sa ko ko a cikin kabari mahaddacin Qur'ani wanda zan Qur'ani mataki daban ake bashi so ya cancanci haka ko insha Allah ta'ala Allah ta'ala ya samu wanye lafiya Isa Sudais ne wannan yaushe ka zo ka jiya ka zo ko to bismillah kai ba ci ko ka zauna a wurin Isa ne guda biyu shi ma mai zuwan Isa ne shi ma wannan aran mana ne Isa ne shi ma Allah ya muku albarka Allah ya mana albarka kuma Allah ya yi wa zuriyarmu gaba ɗayanta albarka
sai mu duba tambayoyi. Wanda yace assalamu alaikum, wa alaikumus salam. Allah ya kara wa malan lafiya, amin ya hayyu ya kayyum. Amma an roka mutum lafiya da imani ake hadawa, ita lafiya in ba imani bala'i ne, sabon Allah take kawowa. So aka roka wa mutum lafiya sai a ce da imani, shi imani shine linzamin lafiyayye. Lafiyayye in babu imani bala'i ne a society, ke sa sai a roki imani da kuma lafiya. Mafhum? Tayyib. Allah kuma ya ji kan magabatan mu duka. Malam, akwai wasu ƴan ku yarda, wasu ƴan ku yarda ba su yarda da samuwar Allah ba, suna yaudarar matasa da kuɗi domin su yada musu manufarsu a social media. Shi yasa nake son malam ya ja hankalin matasa kar su afka cikin wannan bala'i. Sako daga Isma'il Labaran Innahu Bauchi. To kalmar dai ban gane, wasu ƴan ku yarda ne ko me? ƴan me? Wanda ba su yarda akwai samuwan Allah ba. To anan dai ba haka ya rubuta ba, wata kalma ce ta wai ku yarda. Maybe kalmar ba mu san da ita ba da ake fada. Amma dai muhimmin abu shine sakon nasa ina ga mun fahimta. Cewa wasu ne waɗanda ba su yarda akwai samuwar Allah ba, suke aiki da damar da Allah ya ba, suke gayyatar matasa don su watsa musu wannan da'awar tasu a social media, su rika jan mutane akan cewa babu Allah. Ala ayyi halin, ga duk mutumin da yake musulmi kuma aka bashi kuɗi don ya shiga wannan harka na yaɗa cewa babu Allah, to wannan sana'a ne da ke iya raba mai imani gaba ɗaya da imaninsa. Kuma sana'a ce da ya fara da Allah Ta'ala ya ce wallahi ko ya yi ta ba zai ci riba ba. Kuma duk abin da masu yin wannan suka yi ba za su cutar da Allah ba, kansu suke cutarwa. Kuma idan mutum ya ce yana da imani, to wannan alama ne na cewa ana tankaɗe da ririya cewa shi ba mai imanin gaskiya ba ne. Idan muka duba cikin fatawa ta Lajnatud Da'ima lil Buhusil Ilmiya, mujalladi na 14 namba na 482, sun amsa tambayar na haramcin yin wannan da'awa ko wani abun da ya kama da haka wanda ke kora samuwar Allah ko yake kora kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin manya-manyan hujjojinsu, na farko shine dogaro da cewa addini kwaya ɗaya a wurin Allah karɓaɓɓe shine addinin musulunci, inna ad-dina indallahi al-islam. Wannan shine kadai addinin da Allah Ta'ala yace zai karba, kamar da ya bayyana a cikin suratu Ali Imran, wato surar ma da muke karantawa kenan anan, aya ta 19, cewa addinin da Allah kadai zai karba shine addinin musulunci. Baya ga wannan, na biyu sun kafa hujja da cewa dukkan abin da mutum yayi na a bashi wata ni'ima don ya rusa addini, abin da yake ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma a lahira akwai azaba a kansa. Nan ma Allah Ta'ala yace innal ladina ishtaraul kufra bil imani lay yadurru Allah shay'a wa lahum adhabun alim wa la yahsabanna alladina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin ma kana Allah liyazara al mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al khabitha min at tayyib wa ma kana Allah liyutli'akum ala al ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Wannan ayoyi cikin Ali Imran aya ta 177, 178, 179, a cikin su sun yi magana akan wannan sana'ar, cewa lalle ne duk wanda ya dauki imanin sa ya mika ya sai kafirci, to sune irin waɗannan sana'o'i. A gaya masa ba zai cutar da Allah da komai ba a duniya, kuma ba zai tauye addinin Allah, ba zai iya hana addinin Allah ya ci gaba ba, kuma a lahira iya da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce kada su yi zato. Waɗanda suka kafurta da wannan, malamai suka ce irin wannan sana'a idan mutum ya yi ta da ilimi, in babu mawani'u takfir, na iya fitar da shi a cikin addini. Waɗanda suke irin waɗannan kar su ɗauka cewa suna wai jinkirin da Allah yake musu riba ne, ana musu jinkiri ne don su samu azaba ta walakanci. Aya ta ƙarshe a ciki sai ya ce ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah ba zai bar mutane kowa ya ce nayi imani ba har sai yayi tankade
da rereya masu imani original a ware su, masu cuwa-cuwan imani su ma a nuna su. So kenan wanda ya fada wannan sana'a ya shiga cikin waɗanda ake rereye su daga cikin masu imani. Mafhum? Tayyib, don haka wannan sana'a haramun ce, kuma duk yadda aka yi ko me za a baka a duniya ba abin da zai sa ka je ka yi da'awar babu Allah ko kuma ka kore samuwar Allah gaba daya. Mai imani ba zai wannan ba. Saboda me? Saboda arziki daga wurin Allah ne, rufin asiri daga wurin Allah ne. Dan adam bai isa azurta ka ba kamar yadda bai isa talautar da kai ba. Arziki akwai ya babu Allah kadai ke da iko. Dan adam sababi ne, in Allah ya ga dama ya sa wane zama sababi, in ma baya rai Allah zai kawo wane zama sanadi. Amma dai idan Allah ya kaddara za ka yi to dole za ka samu, amma dan adam bai isa za ka yi wannan ba. Wannan haka aka yi ta yi a shekarun baya ko a kasan nan shekara 50-60-70 kamar yadda muka ji a tarihi cewa a waɗancan lokuta din ana zuwa da shuga a riƙa sa mutane su riƙa shiga wasu addinai. Wani lokaci shuga za a zo a raba mutane kawai, in suka yi kunu su saka suka ji zaƙi shikenan sai a raba su da addini. Kagai asara ta yi asara akan shuga mutum ya rabu da imaninsa. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, mace lokacin da ta fara jinin al'ada ta sha azumi tare da barin salloli ba da san cewa ana rama azumi bayan an yi tsarki ba, sai daga baya ta ji an ce ana rama azumi sallah ce kawai ba a rama ba, kuma shekarun sun ja. Malam, menene hukuncin wannan azumin da ta sha? Za ta rama ne ko ba za ta rama ba? Allah ya saka wa malam tare da alaramma. Amin. Allah ya jiga mahaifinmu gaba da yau. Na farko ta yi aiki da jahilci. In kuma ta yi tambaya to ba ta tambayi irin waɗanda Allah ta'ala ya ce a tambaye su ba masu ilimi. Shi kuma aiki da jahilci a musulunci haramun ne. Ai tun daga nan malam mai akadari ai ya karantar da mu ni abun me yasa ba ma fahimtar karatun ne. Ko duk wanda ya tashi a gida da karatun kawaidi muke farawa sai me? Sai ahalari. Kayi kawaidi ka zo ka shiga ahalari, kuma ahalarin nan ba nesa ba. Yace wala yakin lahu ayyafa fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin sa. Wannan karatun ba nisa ba nan kusa kusa karantar da mu. A cikin ahalari ne karatun. Amma har a yanzu mun gagara babbaka abin da aka karantar da mutum daga ahalari. Wannan fatawa malaman lajnatud da'ima lil buhuthil ilmiyya Allah ya musu rahama sun amsa fatawa din a mujalladi na 10 namba na 151 da cewa abun da ke kanta shine na farko wajibi ne ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abu na farko, don abun da ta yi sabon Allah ta inda bata bar azumin ya wuce shekara ɗaya ba a rama ba. Na biyu ta yi sabon Allah ta inda ta yi aiki da jahilci, wanda kuma a ka'ida ba a bautan Allah sai da ilimi. A ka'ida idan mace ta ajiye ibada saboda abun da ya zo mata na al'adan mata, idan wannan al'adan matan ta wuce ana rama azumi amma ba a rama sallah, ita sallah Allah ya yafe miki amma azumi ana binki bashi. To ita kuma anan ba ta rama azumin ba sai da ya ɗauki shekaru, sai daga baya ta ji cewa ana ramawa. So anan kaga kenan, na farko akwai sabon Allah na jinkirin rama shi ya wuce shekara daya, na biyu akwai sabon Allah na aiki da jahilci. An yi aiki da jahilci, ba a bauta wa Allah ta'ala da ilimi da ya dace ba. Don haka ana buƙatar ta yi taubatan nasuha kamar yadda aka umarce mu suratul tahrim aya ta 8, dole ta tuba zuwa ga Allah tuba tsantsa. Na biyu za ta rama wannan azumin, sai ta yi girge azumi na wata sha, misali na shekara uku ne ba da sani ba, kuma tana yin al'ada kwana 7-7, sai mu ce ana binta bashin azumi na me guda 21 na shekara uku, misali kenan. Suka ce za ta rama azumin. In kuma tana kokwantan adadin sai ta yi estimation, ta kiyasta, amma kiyasta wanda za ta rinja yadda ƙari akan rage. Idan ta kiyasta misali ta ce 21, amma tana kokwanto 21 ne ko 25, to ta rinja yadda 25. In kuwa tana tunanin 30 na sha duka tsawon rayuwar ko 33 ne, sai ta rinja da 33, sai ta rama azumin 33. A wajen ramawa ba wajibi bane sai ta jera, in ta gara ma za ta kai litinin alkhamis, amma ka tabbatar dai wata shekara ba ta zo ta same ta ba.
na uku bayan tayi wannan suka ce za ta ciyar kuma saboda wannan jinkirin rama wanda ta yi za ta ciyar ta yi kafara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala na ciyarwa shine dukkan azumi ɗaya bayan ta rama sai ta bada abinci sa'i guda ko kuma rabin sa'i idan abincin mai tsada ne shine kaman 1.5 kg shine abin da za ta bayar a kowane azumi don haka muna fatan Allah ta'ala ya yafe mata ya yafewa dukkan wata da take da irin wannan kuskure din Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya na karshe kada mu manta da Allah da taimakawa ƴan uwanmu da suke gajiyayyu a wata na Ramadana al'amari ne mai muhimmanci a daidaikun mu yi kuma ga waɗanda suke da dukiyar al'umma a hannunsu baitul mal masu mulki wajibi ne a daidai irin waɗannan lokuta a rika sayan abinci da yawa ana raba wa mabukata waɗannan iya daga cikin haƙƙoƙin talakawa akan masu mulkansu idan akwai baitul mal sai a bude a ƙaramar hukuma ne a jiha ne a ƙasa ne gwargwadon abin da ya samu sai a ce za a sayi abinci a rabawa talakawa waɗannan wajen rabawa talakawa idan akwai mabukata da wanda suke masu azumi da wanda ba sa yi in suna da bukata kamar yara ko tsofi ana ba su da masu azumi da waɗanda suke ba su da azumi saboda ba sa ibada ta azumi wanda ba musulmai ba idan suna da bukata duka a musulunci ya halatta a taimaka musu addini bai zo ya karantar da zalunci ba duk wanda yake mabukaci in an ɗauka an ba shi ko da fawa a baya azumi amma iya da bukatar abincin akai wannan an yi adalci a musulunci mu sani cewa taimakawa mabukata idan muna yi Allah ta'ala yana taimakon mu a hadisi manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa mai yakun fi hajati akhihi yakunillahu fi hajatihi wannan hadisi a cikin sahihul jami hadisi na 6619 as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wani wanda ya shiga cikin bukatar dan uwansa dan ya magance masa ko dan ya sauke masa radadi to a gaya masa shi ma duk bukatar da ya saka a gaba Allah yana cikin ta shine Allah zai taimake shi idan ka taimaka wa mabukaci da abinci a wannan wata mai albarka to kai kuma duk abin da ka sa a gaba na bukata ko wata iri ce to a gaya maka Allah ta'ala zai taimake ka a cikin ta so da haka kenan in ka taimaka ai ba asara bane bi ma'ana taimakon da Allah zai maka babu ko kun dafi taimakon da kai wa dan uwanka haka wajibi ne mu taimaka gwargwadon yadda za mu iya yi a ɗaiɗaikun mu a jama'armu a masallatanmu a dukkan wuraren ibada yanzu muna da tsari na taimakawa waɗanda suke mabukata kuma haka za ka ga ake a ƙasashen da aka fahimci addini yanzu ka je ƙasar Saudi Arabia ka ga yadda ake raba abinci mutum ya zo ya tsaya da babbar mota a bakin masallacin harami daga nesa kuna zuwa yana karɓa yana baku a cika buɗe ka samu shinkafa ne da cinyar kaza da ruwa da dibino wani ma har da 'yar goran nono a ciki duk a haɗa maka yanzu sai ya ga wani ma sai sama da face mask a ciki kuma in ka karɓa sai ya ce shukuran wai shi yake maka godiya shi ya baka ka karɓa wai karɓan da ka yi wai yana gode maka wani abu sai aikin imani Allah ta'ala ka ƙara mana imani kuma a baka a gode maka ba irin nan da mutum zai ma ce maka addinin yana kunkuni ba mu duk an dame mu mu an ce kaza da kaza to ba a dame ku ba Allah ya rike kayan kan ba za ka yi ba ko ba kai ko da kai ko ba kai Allah zai ciyar da addininsa gaba idan aka ce mu taimaki al'umma ko mu taimaki addini wallahi kanmu muke yi wa saboda ko babu mu addinin Allah Allah zai tafiyar da addininsa gaba mafhum tayyib ai annabawa ma sun koma zuwa ga Allah amma addinin ya tsaya annabi Muhammad fa ya koma wasa zuwa ga Allah ya fi shekara 1430 ya fi haka koma wasa zuwa ga Allah amma addinin ya ci baya addini bai ci baya ba duk da ya koma ga Allah a yau akwai adadin musulmai fiye da a zamaninsa musulmai mun tunkari kusan mutum biliyan 2 a duniya biliyan 2 kuma annabin da Allah ya tura ya koma zuwa ga Allah kuma mabiya addinin karuwa suke yi ba raguwa suke ba kuma kullun karuwa suke duk kasar da kaje a duniya babu kasar da za a ce wai adadin raguwa yake karuwa yake yi shi yasa dan me dan addinin na Allah ne ko da mu ko ba mu Allah zai ciyar da addininsa gaba in mun taimaki addinin kanmu muka yi wa ba wai Allah din muke yi wa ba mu muke taimakon kanmu Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakon kanmu insha Allah ta'ala za mu tashi muna cikin suratu Ali Imran ina fatan bangaren mata ana ji don na samu complain da rashin ji jiya da shekaran jiya
ina fatan dai a yau an samu ana ji ko na'am ba sa ba to ayi kokari kafin gobe insha Allah ta'ala a saka sabin speakerin ku insha Allah to ustaz Allah ya albarka har mai da zamu tashi ne muna Ali Imran sura ta 3 aya ta 34 har mai yace aya ta 34 bismillah har mai bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم sai wakilce mu sai tafsirin sa daga can bismillah arab bismillahir rahmanir rahim نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله الله يرزق من يشاء بغير حساب ذرية بعضها من بعض ذرية ساشن تدق ساشي والله ألا سميع ميدين أليم ميدين وأن آيات 34 سورة آل عمران na da alaka da aya ta 33 da muka tsaya akan ta jiya shine inna Allah hasafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamina lalle ne Allah ya zabi annabi adam Allah ya zabi annabi nuh ya zabi ibrahim da iyalansa Allah ta'ala ya zabi imrana da iyalansa akan me akan sauran halittu musamman na zamanin da suka rayu a cikin su waɗannan sune zuriya guda hudu da Allah ta'ala ya bamu misali na cewa ya zabe su da daraja ta musamman a zamanin da suka rayu da al'ummar su kuma sunna ce ta Allah yakan fifita wata halitta akan wata halitta mafhum tayyib annabi adam shine abul bashar al-awwal shi kuma annabi nuhu ana ce masa abul bashar as-sani shi annabi adam shine baban mu na farko annabi nuhu kuma shine baban mu na me na biyu kuma annabawa ne da Allah ya bamu labarin su da Qur'ani annabi adam sau nawa ne sai aka ambace shi a Qur'ani 25 annabi nuhu fa 43
annabi Ibrahim 18 Imrana wurare guda uku. So sannan zaben su Allah ta'ala yayi shi yasa aka yi ta maimaita mana labarin su da tarihin su da ibadar su da kyakkyawar alaƙar su ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala aya ta 34 sai yace zurriyatan, wanda yau akan ta zamu tashi, zurriyatan ba'dha min ba'd. Zurriyatan din nan a wurin malamai na nahwu ana ce masa badil ne, wato zurriya wace ne? Shine Nuh, Adam wa Nuhar wa Ala Ibrahim wa Ala Imrana, waɗannan zuriya guda hudun to badil ne nasu. Da aka ce zuriyatan ana nufin Adam, Nuhu, Ala Ibrahim, Ala Imrana su ne zuriyatan. Zuriya ce ba'dha sashinta min ba'din, daga sashi. Idan ka ɗauka a tarihi za ka ga shi annabi Adam shi ne halittan farko. Annabi Nuhu ya fito daga annabi Adam ne. Sannan malamai suka ce annabi Ibrahim shi ma daga annabi Nuhu yake. To haka shi sai Allah ya ce zurriyatan ba'dha min ba'd. Dukkan halitta na farko daga Adam ne. Haram ma ka ba mu ko ɗan misalai kadan a Qur'ani. Na farko na annabi Adam misali cewa daga gare shi muke, ko kuma ma halittan dan Adam cewa daga ɗaya muke. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Jazakumullahu khaira. Wannan misali ne mai kyau da yake ma gaman me bai takaita da kiran suna ba. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Suratul Hujurat ko aya ta 13. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu muka halitta ku, min zakarin, daga namiji guda ɗaya kenan annabi Adam, wa unsa, da mace ɗaya ce Hawwa'u, sai yace waja'alnakum shu'uban, muka sanya kuka zama nationalities kala kala, bangare kaza bangare kaza, ga munan mun zama continent, wasu Africa ne, wasu Asia ne, wasu Europe ne, wasu Amurka ta kudu ne, wasu Amurka ta arewa ne, wasu suna ma cikin ruwa irin su Australia, New Zealand da makamantan su. To shine muka sanya ku shu'uban wa qaba'il, kuma kabilu kala kala, duka daga annabi Adam ne, duk asalin yan Adam daga annabi Adam ne. Shi yasa theory of evolution da wasu ke imani da shi, a zuwa ka ce wai halittar dan Adam ta faru daga kaza ta zama kaza ta zama, wannan duk hayaniya ne da ban kaura. Kuma a ce wai halittar dan Adam ma a ce maka wai daga biri ta fara, wallahi bai da asali a addini. Halittar mu daga annabi Adam ne, shi kuma daga kasa ne, kasar kuma bangaren tabo, tabon kuma bangaren laka, haka Allah ya gaya mana, kuma shine imani. A nan muka tsaya, ba za mu dauki wani soki burutsu mu ajiye nafsi ba. Don haka Allah ta'ala ya halitta mu daga rai ɗaya annabi Adam da matarsa, ya sanya mu ƙabilu kala kala, akwai Turawa, akwai Larabawa, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Yarbawa, akwai Igbo, akwai Ibra, akwai Kaduri, akwai kaza kaza, ko ina kaje ga munan kala kala. Wani in yana maganan sauti kaɗai kake ji, dan Adam ne irinka, wani ma abokinka ne, amma idan ya canja yare yana magana, wallahi in ka ce ba sai ka fahimta sai ka fara ciwon kai. Yanzu lokaci ka kama tashan China, idan ana Chinanci kawai ka kunna kaji sai ka ce Allahu Akbar, kaga kuma wallahi magana ake, kuma ne yana can ya nutsu, wani ma watakila wa'azi ake masa da Chinanci a ramar sakajin Allahu Akbar, kai kuma in ka takura kanka sai kanka ya ciwo. In muka zo muna magana da Hausa ko wani yare da muke a nan, wani sai ta mamaki, ta kallon mu yana mamaki, shi ma yana na sa kace gani. Allah ya ce lita'arafu, duka dan kusan juna ne. Kaga wannan iya tabbatar da zurriyatan ba'dha min ba'd, dan dukkanin mu tushen mu daga annabi Adam ne. Kuma ya fito karare bayyana mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum
من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا سورة النساء آية فرقو كاغا كان ري بينا منا الله يا هلكي من دغينا من نفس واحدة daga rai kwaya dai wa khalaqa min ha zawjaha matar daga ran shine hawwa'u daga annabi adam wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa'an ay kaseeran kenan sai aka watsa maza da yawa a duniya da mata da yawa a duniya amma daga halittar adam zuwa hawwa'u kuma shine wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun cikin suratu al-a'raf aya ta 172 zuwa 173 kaga duka wadannan ayoyi suna tabbatar mana halittan daga tushe dai Allah subhanahu wataala yayi shine zurriyatan ba'dha min ba'd wannan kuma yake ƙara nuna mana a duk yadda muka samu sabani na kabila ko sabani na bangaranci ko sabani na kaza ko sabani hatta na addini mu sani kulluna min adam wa adam min tinin in wani bai zama dan uwanka addini ba sai ka amince a kallan dan uwanka ne a me in humanity dan uwanka ne dan tushenka da shi daga annabi adam ne wannan zai taimaka a zauna lafiya zai taimaka a kyautata wa juna fahimta zai taimaka a taimaki juna koda kuwa akwai sabanin addini ko sabanin fahimta ko kabila ba yanzu ka dauka cewa duk wanda bai kabilar ka ba ruwanka da shi ba a'a da kabilar ka da ta wani tushen ku ɗaya ne ko ka dauka duk wanda ba musulmi ba ruwanka da shi har abada ba haka addini yake ba akwai wanda ba musulmi ba yana da haƙƙi akan ka akwai haƙƙin makwabta akwai haƙƙin zaman tare akwai kaza kaza lokacin da ya bukaci sai baka sai ka taimake shi fi kulli kabidin ratibin sadaqa ashatu in rahimtaha rahimakallah kai ko akuya ka ji tausayin ta ka taimake ta a musulunci kana da lada balle dan adam don haka zurriyatan ba'dha min ba'd zuriya ce sashin ta daga sashi don haka annabi nu adam shine na farko sai annabi nu shine baban mu na biyu don wasu malamai suka ce daga lokacin annabi nuhu wadanda suka kafirce masa Allah ya halakar da su wadanda suka bi shi to su kadai ne zuriya su ta watsu a duniya so don haka suka ce duk dan adam da ka gani a yanzu ya shiga cikin zuriyar annabi nuhu ne wanda Allah ta'ala ya kubutar da su sune ya wanzar da su a duniya a ran ma zai ba mu misali wala qalna dana nuhun falani'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi minal karbil azim wa ja'alna zurriyatahu humul baqi وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين sai sai ka batsa gaba mu je kan wa inna min shi'atihi tukunna wa inna min shi'atihi la ibrahim to ija'a rabbahu bi qalbin salim jazakumullahu khaira wannan ayoyi da aran mai kawo mana cikin suratu safat ko daga aya ta 75 76 78 79 har nace ya koma wa inna min shi'atihi la ibrahim 83 muhallu shahid Allah ta'ala yace wa laqad nadana nuhun falani'mal mujibun ko wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim a lokacin da annabi nuhu ya kira mu Allah yace ma dalla da masu amsawa gare shi shine ya shiga halin kunci ya kira Allah Allah ya amsa masa sai Allah yace sai muka tseratar da shi da iyalansa daga bakin ciki mai girma sai yace waja'alna zurriyatahu humul baqin Allah yace sai muka sanya zuriyarsa da suka bi shi su suka saura a duniya tafsirin ya fito na'am zuriyar da suka bi shi su suka saura waɗanda ba su bi shi ba fa sai yace me
ثم أغرقنا الآخرين أي من هلكت ثورني ثورن duk Allah ta'ala ya halakar da su iya wanda suka bi shi Allah yace humul baqina sune kadai suka saura a duniya da wannan malamai na Qur'ani da yawa suka ce duk dan adam dake bayan kasa a yanzu ya shiga cikin wannan zuriyar da Allah yace humul baqin din ne wanda suke tare da Nuhu sauran ƴaƴan Adam kuma shine wadanda thumma aghraqna al-akhirin din sune Allah ta'ala ya halakar da su aya ta 83 inda zamu dauko sai ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim na daga cikin madiyarsa ko kabilarsa sunewa annabi Ibrahim kaga kenan Ibrahim ya shigo ciki kenan yanzu inna la hasafa adam wa nuhan kaga wa ala Ibrahim tunda wa inna min shi'atihi la Ibrahim mafhum tayyib don haka Allah zaban su yayi ba abu hamin ba abu kuma yace wallahu Allah sami'un Allah mai ji ne ji kala biyu Allah yake akwai abinda malaka cewa sam'ul idrak Allah yana ji akwai kuma sam'ul ijaba sam'ul idrak shine Allah yana riskan me muke fada maganan nan da nake Allah yana jinta amma jinsa ba irin namu bane saboda babu abin da ke kama da Allah amma ya tabbatar da shi mai ji ne na biyu akwai sam'ul ijaba shine ji na amsawa ka san ajika daban a kuma amsa maka daban so da haka amsa maka addu'arka a larabci ana cewa shi ma sam'u ne shine Allah ya ji wato ya ji jin amsa maka so da haka Allah yana jin me muke fada kuma yana amsa mana kuma alimun Allah mai ilimi ne a cikin wannan aya sunayen Allah uku sun huto Allahu ya huto As-Sami' ya huto Al-Alim ya huto wajibi ne mu san sunayen Allah mu yi imani da su mu tabbatar wa Allah matsayinsa gwargwadon yadda ya tabbatar wa kansa mafhum tayyib na'am إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم إذ تنلوك تندى قالت امرأة عمران لوك تندى إيال عمران ما تسى tace rabbi ya mahalicina inni lalleni nazartu laka nayi maka bakance ma fi batni abun da ke cikin mahaifata muharraran zan enter shi zan yi sacrificing din sa dan ya rika yi wa dakin ka mai alfarma hidima fataqabbal minni Allah ka karbi wannan bakancin daga gare ni wannan sacrifice da nayi na cewa in na haifu abin da ke cikin cikina na sadaukar da shi wa yi wa masallaci hidiman Allah ka karba daga gare ni innaka lalle anta kai as-sami mai ji ne jin magana kuma da jin amsawa al-alimu kuma mai ilimi idan iz ta zo a Qur'ani ana kaddara wadhkur shine ka ambata iz a lokacin da sai a ce wadhkur iz ko udhkur iz shi yasa Ibn Malik cikin alfiya yake cewa wa haqqu ma yu'lam ja'izun goge abin da aka san da shi ya halatta abin da daman an san haka yake idan kana magana sai ka goge ya halatta min babin misal sai na ce yau ba za mu yi darasin nan ba sai dai kawai zan amsa muku tambayoyi saboda Allah ta'ala bai kaddara ya iso ba har sai lokacin da iso mu fara karatu wa nake nufi aramma so ya halatta abinda aka san shi a goge ba sai an fada shi ba wannan iya magana ne a balaga a goge abinda an san da shi ba sai an fada ba don haka Allah ta'ala yace iz qala sai kace wadhkur ka ambata ka karanta iz a lokacin da wannan iz yana zuwa a matsayin zarfiya ne ka ambata a lokacin da qalat imra'atu imrana iyalin imrana shi imrana shine kakan annabi isa alaihi salam mamar annabi isa sunanta maryam to babanta shine imrana da to menene kuma sunan kakar annabi isa wato matar imrana anan qur'ani ya boye sunanta duk abinda qur'ani ya boye bai fade shi a ko ina ba to sanin sa bai da muhimmanci inda yana da muhimmanci babu kokwanto da Qur'ani ya ambata shi duk abin da aka boye ba a fada ba Qur'ani bai boye abu mai amfani
ko kuma bai koyi wani abin da sanin sa zai maka amfani so da haka da sanin sa da rashin sanin sa bai da wani tasiri so da haka Qur'ani sai boye ko sai ce matar Imran amma tana da suna bai fada ba malamai da yawa suka kawo sunanta bai tabbata a hadisi ba amma cikin takaddu da aka samu na magabata suka kira sunanta da Hanna Hanna shine ba washi ke cewa Hannatu mu anan Hausa sai mu ce Hannatu iya cin yadda muke fata sunan kalmomi hatta na Larabci in ka kira sunan a Larabci iya da zaki amma mu kuma sai mun kira har karshen a wajen Balarabe sai ce Az-Zubair Bahaushe sai ce maka Zubairu dan Allah wanne yake dadi Balarabe sai ce Ja'far Bahaushe sai ce Ja'far mafhum tayyib sai kaga sunan asali mai zaki ne amma mu sai mu hausantar da shi Balarabe sai ce maka Harun mu sai mu ce Haruna kaya ga muke zai mu ce Haruna sai mu shiru abun mu kuma mun san kalmar ba ta mu bane wai mu ce Haruna bambanci shine matsalar da muke zamu shine wai shi Balarabe bai fadan wasalin karshe yanda muka ce innaka antas samiul alim sai aka tsaya in Bahaushe da yake da sai ya ce Alimu kenan to shi Balarabe bai fadan wasalin karshe a waɗannan abubuwa mu kuma sai mun fada to in ka fadi wasalin karshe sai ya canja abun matsayi so sunan asali Hanna mu ko sai mu ce Hannatu amma dai Qur'ani yace kawai imra'atu imrana matar imrana rabbi asali rabbi asalin sa ya rabbi ne sai aka goge ya unnida sai aka goge ya na farko sai aka goge ya kuma ta me ta idafa ya rabbi wanda kuma yake tana koma kan mutakallim ne so sai aka goge amma asali sai ka ce ya rabbi amma sai ka ce rabbi kawai so an goge ya din da kuma bi din karshe an goge ya un na karshe sai ka ce rabb inni lalle ni nazartu laka nayi maka bakance bakance shine na ce idan Allah ya bani kaza zan yi kaza mutum ke tsammanin haihuwa ko yake neman aiki sai ya ce ya Allah in ka sa na samu aikin nan zan yi maka azumi guda uku na bauta gare ka idan ya samu aikin yin azumin wajibi ne in bai samu aikin ba kuma sunna ne mustahabi ne azumin ba wajibi ba ne to ita abin da ta faɗa shine ya Allah ban haihu ba in ka ban na samu juna biyu har na haihu to ɗan da na haife shi zan sadaukar da shi ya riƙa yi wa masallaci mai alfarma hidima shine nazartu bakance idan kai bakance Allah ya baka wajibi ne ka cika saboda mai in baka cika ba akwai ranar kin dillanci har ma zai bawo misali innal abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا عِبَادُ اللَّهِ يُفَجِّرُونَهَا تَفْجِيرًا يُوفُونَ بِالنَّذْرِ وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا جزاكم الله خيرا سورة الإنسان كو آية تبير إشدة بفع ما تبقى الانتائسة يوفون بالنذر الله يسي سوى لنن الأبرار ما سنة قرطة مؤمني سنة تكمي بالنذر دباكن شيء ويخافون يوما كان شره مستطيرا سبونا سورا بلاء في الانتيامة رال الانتيامة إن سكى باكن شيء سنة تكاوى تو سيتي باكن شيء بتحيه با إن الله يسا نسا مجونا ليونا حيه ذن سجو كد ونن تنوا يركي مسلاتي هدما شيني نذرت لك ما في بطني ma fi batsani abinda ke cikin cikina shine abinda ke cikin mahaifarta saboda me saboda mahaifar na cikin ciki ne wannan kuma yake nuna mana ladabi na Qur'ani na magana maimakon a ce cikin mahaifa sai aka ce ciki dan me dan mahaifar na cikin ne so da haka da dan da ke ciki da mahaifar cikin ya dauke su to wannan yake nuna mana iya zaben kalma ana magana mu zama masu kunya da iya zaben kalma akwai kalmomin da mai darasi ba a so a bi sun fita a bakinsa don addinin musulunci addinin kunya ne addinin kamala ne addinin mutunci ne ko da ka zo kana amsa tambaya kan abin da ya shafi al'ada na mata mu'amalar miji da mace kaza kaza ya zama muna zaben kalmomin da suka dace da mutunci
ba kowace kalma zaka to kada raka fade ta ba yanzu akwai kalmomi da qur'ani duk cikin sa bai kira su ba yanzu ruwan halitta akwai inda qur'ani ya kira kalmar ruwan halitta da ake halitta yake fita jikin namiji kalman kai tsaye a ce ga sunan mimun da nunun da ya'un akwai sharan ma kawo shi ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن mun sabu misali daya sai kuma kawo inda Allah ya boye ai da mun ba babu bane ina son da muku adadin kawo inda Allah ya boye afara'aytum ma tumnun a antum tahruqunahu am nahnul khaliqun نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين كاروني وإن كنتم وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا waɗannan misalai kawai da nasa ya kawo mana na farko da ya fada nutufatan mimmani yumna shi kadai ne wanda ya zo a Qur'ani amma duk sauran wuraren idan Allah zai kira zai boye kalmar kuma anan hikimar da yasa Allah ya fada ita shine fadan wajibi ne dauko sigar ayar mai tata ka dauko alam yakun nutufatan mimmani alam yakun nutfatan min mani yumna adan malamai suka ce babu yadda za a yi describing abun ba a kira shi ba ba yadda za a yi saboda ya ce nutfatan min mani in an ce nutfatan zai wadatar amma abun da ake so ana so na mani yadda ake halittan kwayar halittan ne mafhum hikimar da nake son bayyana mana shine Allah bai kiran irin waɗannan kalmomi sai ya zama dole sai an faɗe su a gane amma in akwai da za a boye su to sai a boye yanzu misali wayin kuntum junuban fatahharu ba a faɗo na zaka ce kinje da ba ta kama ku ku yi tsarki misali kamar ma idan aya ta shida kaga a dunkul Allah ya kawo su duka bai fito da maganar fili ba amma kawai sai ce in kaza ya kama ku yi tsarki aw ja'alukum min al-ghaiz aw lamastum an-nisa menene aw lamastum an-nisa me yake nufi mu'amalan aure sai aka ce in ya shafi mace hikimar da nake son bayyana mana shine qur'ani bai kiran kalma sai inda ya zama dole fadanta ya zama dole in ba haka ba za a gane ba shine kawai da yake fada amma in ba haka ba walaushi sai a kira shi da ruwa kawai sai a wuce mafhum ko walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min din thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin kaga sai aka ce qararin makin ba a kira mahaifan ba thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabaraka Allahu ahsanu al-khaliqin kama suratul mu'minun ayata 13-15 so hikimar wannan shine idan mutum na karantarwa duk wata kalma ta kunya in bai zama dole sai an fade ta ba to a boye ta sai a yi kwatance saboda masu hankali ake magana sai su yi me sai su fahimta don haka mafi batsani sai Qur'ani ya ce abin da ke cikin ciki na muharraran ai shine khalisan
abinda ke cikin ciki na na sadaukar da shi ga Allah ta'ala. Wani masallaci take so yi wa hidima? Albaitul Maqdis shine masallaci na nawa a ginawa a tarihi? Shine na farko ko na biyu? Magana mafi inganci shine na biyu. Masallacin Ka'aba ya riga yi shi. Ka'aba aka yi, an tambayi manzon Allah wani masallaci ne na farko, yace Ka'aba. Na biyu yace Baitul Maqdis, tsakaninsu yace 40. Mafiya yawan malaman hadisi suka ce 40 shine shekara 40. Hadisin ina cikin Bukhari, hadisi na 6633 ko Muslim, hadisi na 520. Sai ce tsakaninsu 40, sai ka ce shekara 40. Shi yana wajen Jerusalem, wato yana wajen kasar Palestine a yanzu kenan. To shine masallaci na biyu. A lokacin wannan wurin a zamanin annaba da suka rigaye mu, shine asalin kaman masallacin Al-Haram, wanda shi ma Allah ya kira sunansa a Qur'ani. Adam zai ba mu misali. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Jazakallahu khaira. Suratul Isra'iyyah barku muhallil shahid al-masjidul aqsa nan ne akai Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiyan dare, shine al-masjidul aqsa. Akwai lokacin da wannan kasa din inda yake a daidai wurin ita ce kasa mai alfarma, al-ardul muqaddasa kenan. To lokaci ita ce kamar harami. Asalin masallacin inda yake a yanzu, magana mafi inganci, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya gina shi a wurin. Toms da suke jikinsa na asali Malik bin Marwan shi ya yi su, wanda kuma ya fara tsabtace wajen gaba ɗaya lokacin shi ne an ce zamanin Annabi Sulaiman ne. So da haka wuri ne mai tsananin tarihi. Sai ta ce to za ta sadaukar da abin da ke cikinta idan ta haifa, ya yi wa Al-Masjidul Aqsa hidima. Innaka lalle kai anta kai as-sami, Allah mai ji ne jin abin da ake faɗa na idraki, kuma jin abin da ake faɗa na ijaba. Al-alim mai ilimi. Wannan aya na da alaka da ta baya. Baya ce sami'un alim, ya kawo shi bin nakira, babu alifun da lamun, shine indefinite. Anan kuma ya kawo shi bil ma'rifa, as-sami' al-alim, duka yana halatta a kira Allah da waɗannan sunaye. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فلما وضعتها لوقتي لتحي فيك قالت تتي ربي يا مهلتينا إني وضعتها أنثى ناهي فيك مجي والله أعلم ألا شيني مثلي بما وضعت أبن لتحي وليس الذكر كالأنثى أمام تباك من نمجبني كوكما نمجباك من متبني وإني لليني سميتها نار دا مدسونا مريم من إبادة وإني لليني أعيذها بك إنا نيما متصلنك وذريتها دا دب ذريتها من الشيطان دا شيطان رجيم أبن جيفي والا أنني. فلما ألوغة دا وضعتها تحيفيتا بمعنى حيفو وشيني أبن دا كيتك مهيبان يفتو الله تعالى يكجر تحيفو kuma mun san yadda mata ke haihuwa abu ne mai wahalan gaske, kamar yadda Qur'ani ya faɗa cewa wada'atu kurhan wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wa wasaina al-insana biwalidayhi husna wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'ahu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kamar suratul ahqaf aya ta 15 ko kuma hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin suratul luqman aya ta 14. Kaga anan wurin abinda Allah ya faɗa, an kace hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha, shine daukan ciki a cikin ki. Idan ana karatu, hankalinku ya zama wajen karatun yake, ba wani rufe kallo ba ko.
kai nake kallo kana gaba na in kana kallon gefe kana daukar hankali ne kai din din ai yana ta kaucewa ne kuma ya gagara gane kan sai kai haka ka san na gane ka yauwa ko kai ba ustazu so da ka daukan ciki akwai wahala ga mata shi sai Allah ya describing din sa da qur'an haihuwan akwai wahala sai ya ce wa wada'atu qurha bincike ya bayyana mace in ta haihu wata takan yi shekara biyu gabanin ta koma normal saboda wahalan yadda take ji kuma Allah ya ce wahanan ala wahanin daukan ciki rauni haihuwar rauni na'am don haka qalat sai ta ce rabbi ya mahalicina inni lalle ni wada'atuha unsa nahalitna haifeta ya mace a ka'ida kuma a wancan zamanin namiji da yake wa masallaci hidima banda mace don haka ita ta yi alkawari kuma yanzu an haifi mace a zamanin manzon Allah mata sukan yi wa masallaci hidima amma ko su hidimarsu bai kai na me na maza ba namiji zai iya kwanan masallaci yana hidima a yi ɗakin mai gadi yana kwana ai ba za mu bar mace tana kwana a masallaci ita kadai ba sai a samu barna ke sa akwai ayyukan da mace ba ta yi na namiji ne ke sa ta ce inni wa ba'atuha unsa na haife ta mace wallahu Allah a'lamu bima waba'at Allah shi yafi kowa sanin abin da ta haifa malamai da yawa suka ce a wannan kira'a din ita ta fada na ce na haifi mace amma ba ina ga ya Allah dan bai sani bane ina fada taukidan ne ya Allah na maka alkawari amma kuma gashi mace ce kuma namiji ne yake hidima a wata kira'a wallahu a'lamu bima waba'at Allah shine mafi sanin da abin da na haifa anan wurin kuma maganar ta ce Allah ya fi ni sani ba na fada na haifi mace dan bai sani bane a'a ya fi ni sani amma ina fada na rasa yadda zan yi ne tunda da namiji ne zai yi masallaci al-aqsa hidima yanzu mace ce walaysa dhakaru kal unsa kuma namiji ba kaman mace bane a ka'ida malamai suka ce in a magana ke sai a ce walaysa al-unsa ka dhakar mace ba kaman namiji bane amma sai aka ce walaysa dhakaru kal unsa wannan shi ake cewa tashbihul matlub a wajen malaman balaga shine a maida mushabba ya zama mushabbahun bihi mushabbahun bihi kuma ya zama mushabba yanzu misali in a magana zan yi sai in ce kai wannan yayi kam kai kai kama da mahaifinka in nayi wannan yayi amma na ce mahaifinka yayi kama da kai ai bai yi ba saboda shi ya riga ka zuwa kai ne kake kama da shi ba shi yake kama da kai ba so anan idan na ce a wajen larabawa ya halatta na ce mahaifinka na kama da kai anan me nake nufi shine ina kamba ba matsayinka ne duk da kai kai kama da shi shine wani mawaki ke cewa wai wa bada sabahu ka anna gurratahu wajhul khalifati hina yamtadihu asuba ta bayyana hasken asuba da na kalla kai kyan hasken asuba ai kaman fiskar khalifan mu ta yaya asuba ta yi kama da khalifar sa sai dai shi khalifa yayi kama da asuba ba asuba ta yi kama da shi ba to akwai abin da ake shine sai ayi mubalaga a wuce iyaka in an yi magana sai akai bango a wuce iyaka ko mawakan Hausa na irin wannan wa zai iya bani misali da Hausa inda aka yi mubalaga na magana ko aka yi inkilabi ga waken dan anace yana yaba shago wannan waken duk na san da yau amma tun ina yaro na haddace gefen gidanmu akwai tele yana kunna su ina yaro kuma memorin babu nauyi a ciki to ko me kaji sai ka haddace yana cewa wai wanda bai ga dambin shago ba yana da sauran kallo ya zo duniya kaman bai zo ba ai kaga wannan mubalaga ne a ce kawai baka ga dambin wani ba kaman baka zo duniya ba ai kaga mubalaga ne to ana iya in an yi tashbihul maqlub ana yin sa dan mubalaga ne yana cewa wai idan kaga an yaba yaro wallahi ba a bido babba ba in kaga an yaba dambin mutum ana mai kuri ba a bido batun shago ba dan abdu mai hagu da dama idan hagu ta kiya ka saka dama mai bugu kama da azazza maza ku daka muna gero kada ku daka muna maiwa kun san ba mu shan fura tsatsama sai ce wanda bai ga dambin shago ba yana da sauran kallo ya zo duniya kaman bai zo ba wannan misali ne so wannan shine mubalaga na magana to walaysa dhakaru kal unsa
a ka'ida sai a ce walaysal unsa ne kal zakar, to sai aka juya shi kamar yadda Allah ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin, ai asali afanaj'alul mujrimina kal muslimina ne, ba yadda za a ce, amma saboda tashbihul maqlub a suratul nun wal qalam kenan ko aya ta tara, sai ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimina malakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi. Don haka walaysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha maryama, lalle ni na rada mata suna maryam, na'am ni na rada mata suna me maryam, sai rada mata suna maryam, sunan maryam a yaran su shine abida mai ibada, sai a ce mata maryam. To bari mu baku wani jaraba a nan, duk qur'ani in banda maryam, ina so ku gaya min sunan mace ɗaya da ya zo a Qur'ani banda Maryam. Duk Qur'ani sunan mace ɗaya. Akwai ko babu? Gaskiya babu. Suna dai a kira suna ƙarara na mutum, in banda Maryam babu sunan mace a Qur'ani. Ita kuma an maimaita sunanta sau nawa? Na? To ga aran ma ya ce 31 bai kai 31 ba, sunan Maryam ya maimaitu sau 24 a Qur'ani, sau 11 ita kadai, sau 23 kuma a jingina da ɗanta shine Isa ibn Maryam, sau 24 ita kadai ce mace da Allah ta'ala ya kira sunanta a Qur'ani. Aran ma ko kana da wata? Ita kadai ce mace da aka kira, amma sau ɗaiɗai sau 24 sai ta sa mata suna wa inni sammaituha Maryam, sai ta nada mata suna Maryam. To ina ga sai dai mu dakata a nan, mu yi kwanan jeji go, sai mu hada bayanai din mu tashi akan wa inni sammaituha Maryam wa inni u'iduha bika wa dhurriyataha minash shaitanir rajim kuma fatakabbalaha rabbuha biqabuli hasan. Duk da mace ta haifa kuma sai Allah ya karbi haihuwar mace, bata samu abin da ta yi tsammani ba, amma abin da kuma Allah ya bata sai ta karba. Wannan kuma ke bayyana mana halaccin sanya suna daga an haifi yaro. Wa inni sammaituha Maryam, ta ki aka sa sunan, ba sai an jira ranar 7 ga haihuwa ba, a ranar ana iya sawa, an bari zuwa 7 ga haihuwa ba a yi laifi ba insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان سابقا روا وني يا مسلمين يا يوسف. الله اكبر.